Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan Allah ku dan dakata ko? Akwai dan wani nasihun da zamu yi saboda irin abubuwan da yake faruwa a cikin wannan gari namu ko kuma in ce karkaran mu. Abu na farko dai muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala wadda cikin ikonsa da kaddarawansa ya nufe mu wannan farilla, to ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Yawwa, masha Allah. Abu na biyu kuma shine muna yi wa gwamnoninmu, sarakanmu da dukkan dai wasu masu hannu masu hannu da shuni, ko ka gane, masu hannu da shuni wa'inda suka riga mu gidan gaskiya, ubangiji Allah ya musu rahama. Mu kuma wadda muke nan cikin ƙoshin lafiya, ubangiji Allah ya gafarta mana, in tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Abu na uku kuma shine zan jawo hankali akan masu hannu da shuni, ko ba gaskiya ba. Lallai dai to yanzu ka duba faɗan liti, ka duba idanunsa yanzu yadda ya zama, ka duba ka ya shige ka gansa, ka gani yadda ka san kororon roba, wallahi haka ya zama. Yanzu kaman wannan dai a ce bai koshi a gidansa ba, wasu sai su kwana 1, 2, 3, 4 wallahi duk ba a daura ba, ga rashin lafiya, ga amai mai zazzabi mai kai ni ma fa da kake gani na yanzu haka ni kaina da kake gani wallahi ban ci ba. Ai malliman ba a magana a wannan yanayin fa. Kai kanka ka dube ka fa, da ba haka kake ba. Yawwa, ladi ka gani ba. Wallahi tallahi. Kai dai karka cire. Yanzu a ce dai limani irin ni na. A ce wai gidana dai ba za a fito ma musa ci ba. Kun ba zai yi ba. Ka gani? To, gaskiya malliman wannan magana da kai na ji daɗin ta sosai. Sannan kuma insha Allah zan je gida na sanar da mahaifina halin da sauran ƴan uwa talakawa da suke nan anguwa suke ciki. To kaga ai alhamdulillah. To ai nasiha ta yi amfani ko? Nasiha ta yi amfani. Kaga har yana murmushi da sai lafa. Insha Allah ni ma kafin na bar nan akwai na gudunmawan zan aiko da buhunan shinkafa. To Allah ya ma albarka. Masallaci a raba kowa ya samu. Ai sama na sannan kuma limin ina ƙara mai tabbatar maka, ina mai maka kyakkyawan albishir bayan buhunan shinkafa da zan kawo a masallaci. Insha Allah wannan karon na maka alƙawari da kai za a yi hajin bana. Allah kujerar hajin bana. Ni kaina? Kai To alhamdulillah. Yaro Allah ma albarka. Allah jikan iyaye suna nan da rai ko? To Allah gafarta musu duk ma da basu rasu ba. Haba. Sai ka ce kai kaɗai ne a masallacin nan tsakani da Allah. Ka yi kyautan buhunan ko a Saudi Arabia iyakaci. A'a, kuma ka kyautan kujerar Makka. Ni kuma ladan holoko ne kenan a masallacin nan kenan. Mu kuma holoko ne kallon. To dakata, makwada makun zama masu tafiya lahira da kokon dambu a hannu. Saboda yanzu an biya min kuɗin mota, lalle ni da kai sai mun jira kafin mu tafi ko? Allah sai in zabke shi da mari. To wani abu ne wallahi sai in kwabde shi da mari. Ya mana. Kai ma na maka alƙawarin kujerar hajji. Insha Allah ga ka faɗa za ku tafi tare da ni. To ni kuma ba Allah ban yarda ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa ban yarda ba. Ai zai nuna min shi ni ba gaba nake gare shi ba ko? Malliman da masallacin. Allah sai in zazzabge ka da mari. In ban kafce shi da mari ba na zubar masa hakura, Allah ya tsine ni. To wallahi ni ban yarda ba. Ha ba mallam. Ni ne bari he na da ko mun yaya ma aini ne nake gaba da shi. Waje malliman dai tsakani dai da Allah. Allah ba shi ka san yanzu miliyan 6 ne. To kaga kafin shekara idan zai zo kai ka ji an kai 10 ta yi ka fasa. To madalla. Ku dakata da Allah, ba haba bayan Allah ku dakata. Ku yi hakuri da Allah sake shi bawan Allah. Da Allah kai ma sake shi. Ai malliman ina gaya ma wannan mahaukaci ne da kake gani. Tun shekaran jiya da safe muke neman shi. Ba mu same shi ba sai yanzu muka gan shi a masallaci. Wannan ai shine ta leko ta kuma yana son ibada. Yana son ibada amma mahaukaci. To ya magana alƙawarin mu? Maganar zuwa hajin yana nan malliman. Za ku je ku haji a mahaukaci malliman. Za ku je malliman. Din na gamsu da abubuwan da kuke faɗi. To ku je ku. Maganar zuwa hajin zan dawo malliman. Komai ka je ka Allah ya baka lafiya.
Malama a sahun gaba fa. kaga wani shiriri ta wai zani da ajihu. To kun ga abin da nake so da ku samu mu ma mu shiga karfa zo na wannan kuma kaga an dawo